Hello ɗallon. Hello Gwaniya. Ka bari kawai wallahi tallahi kwana biyu ma ko na sigari ban samu ba. Jiya ma na je wajen Jummai mai gurasa ina binta canji har yanzu bata ban ba zan ci uwarta. Yawwa. Ko ta ban canji na ko in hauta. Ya maganan namu na wancan ɗan alajin ne. To jira ni minti ɗaya ina zuwa. Ka bari kawai. Yanzu za mu sa take. Je mu wajen ka duba na manta waya. Ala sassaka o. Ɗallon. Isa nake kallo. Na burji. Ya to. Ala sassaka mai gida. Gida kwana biyu. Ya take ne. Kalau wallahi. Kana ji ko? Kwana biyu. Ban kira ka dan mu zo muna tuwon ɗaya biyu ba. Ai baran iya tsayawa barin tokare tuku. Na burji. Ga wata nan. Barin tokare tuku. Kana ji ko? Na auna. Na lissafa. Na hanga. Rike mu ita. Ba zai yi ba wannan akwai wani yaro akan kwanan nan. Gaskiya ne dan bura'u. Na ga yana dan fataka da kuɗi. Gaskiya ne Alhaji. Mu kamo sa. Kana ji ko? Eh. Muka kamo sa. Mu ɓosa mu bashi wuya. Har ya ɗan ilimi. Ala sassaka. Za mu samu kuɗi a ruwansa. Ruwa distributor sun yi kuɗi. Wannan mawaƙin ko? Su Ahmad Dike sun yi kuɗi. Duk abokan wanda muka yi nan nayi da su sun yi kuɗi. Gaskiya ne. Saboda haka yau ba zai ba kawai kuɗi ya ne. Mu je kawai mu je. Ku zo mu je. Toro wannan. Kai da muji da mu. Ai mu kan nan. Hello? To ai abubuwan ne kai ka sani yau ce na gobe Gonda jibi London wallahi sabogin sai a hankali. I'm sorry bari in shiga gida. To lalle da kuma ina ya shiga na aike shi na see this man. Mai gadi. Alhaji. Ya ina ɗan Lallai na ɗan ga wucewarsa da na aike shi ya kawo mun newspaper. Na ga kuma ga newspaper a ƙasa ina ɗan ni dai da ina bacci dai na ga ya ɗan wuce. Bacci? Dan kai bacci ne na ɗauke ka aiki? Alhaji ka kana jin yadda ake jita-jitan garkuwa da mutane a gari amma na aiki yaro ka zo ka bari ni baka san inda yake ba? Alhaji aikin ne ka san da daddare ba zai yi bacci ba saboda wani din da ka ba. Ba na serious. Sa ka aiki ka zo kana bacci. Sa ka aiki. Wai yaro daga dawowa daga karatu an sace shi. Abun mamaki. Yanzu ya zan yi in kai report 'yan sanda ma ba aiki kai. Ba shi waya ya kira ubansa. Ba shi. Ba shi wa. Kira babanka. Kira Douglas ɗin naka. Ɗallon. To kar wancan farin. Amma dai kai karba. Burji riƙe ga kira ubansa. Hello? Kalle nan kuka kama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku yi nesa da shi. Da kallo yana jin daɗi. Wannan kuwa mai zai yi mai. Kira ubansa. Zai yi mai kuwa. Sassa ban. Alo. Mun muka kama ɗanka. Kuɗi ko muke so miliyan 50. Yaron da jiya ya dawo daga karatu to ma bai da lafiya ma yana ma da corona. Corona kuma? Kar ku yasa da shi. Lafiya uga.